Assalamu alaikum wa rahmatullah, jama'a masu bibiyar wannan tasha ta Ji Naka TV. Bidiyon mu na yau zan gabatar da wani babban application ne na editing ɗin video wanda yake ya kamata duk wani wanda yake yana harkar editing na video ya kasance yana da wannan application ɗin saboda amfanin shi. Domin kamar yadda kuke gani a misali gashi nan, za ka iya yin komai wanda ya shafi editing ɗin video da shi wannan application ɗin. Kamar za ka zaɓi clip daga cikin videos ɗinka na kan wayarka, za ka zaɓi clip ɗin da za ka sa, sannan za ka iya ka rage ma clip tsawo, za ka iya ka sake ka buɗa shi kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya sa hoto ma a matsayin clip, za ka iya sa hoto a gurin a matsayin ya zauna kamar shine matsayin clip ɗinka. So application ɗin yana da matuƙar amfani sosai don duk abin da kake buƙata na game da editing ɗin video za ka same shi a wannan application. Kamar yadda kuke gani, za ka rage girman clip, za ka rage tsawon clip gashi nan, za ka buɗa shi, za ka canja murya a application ɗin, za ka iya kuma ka ɗora recording, za ka iya ka ɗora audio, za kuma ka iya kai recording kai tsaye. Abubuwan da application ɗin yake yi suna da yawa kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai, kuma a shawarce yana da kyau a ce dukkanin wani wanda yake amfani da video editing, yake editing na video, ya kasance yana amfani da wannan application ɗin. Don duk wanda yake yana amfani da wannan application ɗin zai ga amfanin shi da kuma abubuwan da yake yi. Don abubuwan da yake yi ba lallai ba ne in iya zayyana kowanne a yanzu, sai dai kawai idan ka fara amfani da shi za ka ga ɗimbin amfanonin da yake yi. Domin idan har ka san wannan application ɗin, to babu kai babu wahalar yin editing da kwamfuta ko wani abu makamancin haka. Wayarka da take tare da kai kowane lokaci ita za ka yi amfani da ita kawai kai editing ɗin bidiyon ka a duk inda kake, kai uploading ɗin abinka a dukkanin social media handles da kake da shi wanda kake ɗora video. Saboda haka za ka tafi Play Store, Google Play Store kai tsaye kai searching da sunansa kamar haka. Za ka ga wannan application ɗin ya fito, sai ka yi installing ɗin shi, sai ka fara amfani da shi. Domin ba mu ƙwarin gwiwa akan aikin mu, ku daure ku yi subscribing ɗin channel ɗin Ji Naka TV, sannan kuma ku yi liking bidiyoyin da muke ɗorawa, ku yi sharing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wacce idan mun ɗora bidiyo za ku gani nan take. Mun gode da goyon bayan ku. Sannan muna masu farin cikin sanar da ku cewa muna nan muna tsatsara yanda shirye-shirye za su riƙa zuwa muku, lokutan da za su riƙa zuwa, da kuma ranakun da za mu riƙa sawa, da kuma yawan shirye-shiryen da za mu riƙa ɗorawa a wannan tasha. Mun gode.